ko sun ba ku taliya. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Na ce, da Allah ina magana da abba gida ne? Da wa nake magana? Gawuna ne. To, me ya faru ne? Yawwa, na ce, dan Allah, tun da kaga haka ya kasance, me zai hana na dawo jam'iyyar ka a yi tafiyan nan tare da ni? Kai. Ba wannan maganas. Na? Ba wannan maganas. Me kenan? Bakin alƙalami ya riga. To, na ce, dan Allah, me zai hana ka ɗan rage min asarar da ne na kuɗin takara? Waye ce ka ja da ikon Allah. Wallahi rashin sani ne. Rashin sani shi ya ji mana. To kuma ba zan ɗan samu kai da Allah kashe mun waya da wannan abin da kake ba na jin daɗin kashe mun waya malam. Hello? Hello? Hello, hello? Ina ka sani. Ya butaliya. Bara na gwada kiran kwankwasa na gani ko za a samu sa'a. Shi kuma wayar tasa a kashe. To ko ya waya da abba gida din ban sani ba wallahi. Ina gabaran gari ya same ni. Da ke akwai wani sirri wanda yake boyewa, komai za a yi mini danki zuciya ta ba ta gazawa, duk ya da zafin